akwai manyan sharuɗa guda 9 ga duk musulmin da zai addu'a idan ya cika su insha Allah ta'ala Allah zai karbi addu'arsa, amma in bai cika guda 9 nan ba bai da tabbacin za a karbe su. Shar'i na farko shine Allah ya du'u illa Allah azza wa jal, kar mutum ya roki kowa sai Allah. Kar ka zo kana cewa ya Allah Allah ka sa wani ya bani, a'a ya Allah ka bani. Tun roƙon asali Allah kake roƙo, shi Allah ya san ta ina zaka samu. Shi yasa manzon Allah yake cewa wa idza sa'alta fas'alillah, in za ka yi roƙo to roƙi Allah. Wannan shine sharadin farko. Mu a wani lokaci kana roƙon han Allah ba ni, amma zuciyarka na tana Allah juwa ne, shi kake gani a cikin addu'ar, amma Allah kake roƙo, to ba Allah kake roƙo ba. Tun asali ka ga Allah kake roƙo a zuciyarka, ka san yanzu da Allah kake roƙo, ka iya shigo da wani dan adam da kake ga Allah zai aiki da shi wajen biya maka bukata, amma kar ka samu yaƙinin shine mai yi, shi sababi ne, Allah ne mai bayarwa. Na biyu kuma ay yatawassal ila Allah azza wa jalla bi ahadi anwa'i tawassul al-mashru' a cikin addu'a idan za ka yi ka rika tawassuli da nau'ukan tawassuli wanda ya halatta a shari'a. Tawassuli shine tsani, ka hau tsani ka isa zuwa ga bukatarka. Shine in ka zo addu'a din kaman ka ce ya Allah muna sallah, muna azumi, muna zakka don neman yardarka, ya Allah muna biyayya ga iyaye don neman yardarka, ya Allah ka biya mana bukatunmu. To wannan shine tawassuli. Ka rikira wasu ayyukanka na alkhairi da kake yi don neman yardar, sai ka ce Allah duk wannan dan kai nake yi, ya Allah a taimaka a biya mana wannan bukata. Tawassuli ya halatta kuma ka roki wani mutum da kake ga bawan Allah ne, a ce akar makalla ko ustazuwa ne, don Allah a tuna da mu cikin addu'a. Ya halatta a roki wani mutum ya taimaka maka da addu'a, ba wai ka ce Allah ba dan wani ba, sai dai ka roki shi wannan ya maka addu'a. Don sahabbai sukan zo su roki manzon Allah ya musu addu'a, kamar mimbarin da ya hawa yake khutba, wani balarabin kawai ya zo shi ya annabi ya mana addu'a Allah ya ruwa, kuma annabi ya daga hannu ya addu'a. Kaga ya roki annabi ya addu'an ne. Ya halatta ka roki wanda kake ga Allah zai amsa addu'a sai maka. Ya halatta ka roki Allah da sunayensa masu daraja, tawassuli ne. Alhayyu alqayyum misali asma'ullahi al'azam, wannan shine nau'i na biyu. In za ka yi addu'a ka rika roƙon Allah da wasu ayyukanka na alkhairi ko sunayensa masu daraja, ko kuma ka roƙi wani salihin bawa ya maka addu'a. Na uku kuma tajannub al-istijal, a cikin addu'a dole ka nisanci gaggawa. Kar ka rika yanzu sai an baka, ya Allah bani yanzu, kana daga hannun kaman za a je ko daga sama kana miƙe Allah bani ya Allah bani wannan ba daidai bane a sunna. Babu istijali, Allah shi ya san yaushe ya dace a baka. Hadisi ingantacce manzo Allah yace yustajabu li ahadikum ma lam yu'ajjal, ana amsa wa ɗayan ku matukar bai yi gaggawa ba, amma in ya gaggawa ba za a amsa masa ba kenan, babu tabbas. Amma matukar baka yi gaggawa ba cikin addu'a, annabi tsira da aminci sabbata a gare shi yace Allah subhanahu wata'ala zai iya amsa maka. Na hudu shine ayyadu Allah azza wa jalla biduni ithm wala qati'ah, mutum ya roki Allah addu'ar da babu zunubi babu yanke zumunta a cikinta. Shine karka rika roƙon Allah kuma haramu. Duk abin da zaka roƙa karka yi addu'a ta haramu, ka rika cewa ya Allah ya sa duk Abuja babu wanda ya kai ka iya shan giya. Kaga wannan addu'a ai bata yi ba. Ko ka rika addu'a ya Allah Allah raba tsakanin wani da uwarsa, ko Allah ya raba tsakanin wance da mahaifiyarta. Wannan kaga akwai yanke zumunta. Annabi ya ce irin wannan addu'a Allah subhanahu wata'ala baya amsa. Yace yustajabu li abdin ma lam yad'u bi ithmin wala bi qati'ati rahim, ana amsa wa ɗayan ku matukar bai yi addu'a da zunubi ko da yanke zumunta ba. Na biyar kuma shine husnul zanni billah, a cikin addu'a dole ka kyautata zato zuwa ga Allah. Kar ka rika addu'a ka rika tunanin Allah ya share ka, a kullun zatonka ga Allah ya zama mai kyau ne. Don hadisul qudus annabi yace Allah ya ce ana inda zanni abudi, ni ina wurin da bawa na yake zatona. In kai wa Allah zaton alheri sai ka samu alherin, in ka muzanta zato kuma kana ga an share ka to sai a share ka. Kuma a wani hadisi annabi ke cewa ud'u wa antum muqinuna bil ijaba, ku rika addu'a kuna da yaqinin za a amsa muku. In kana addu'a kana kokonto, Allah baya bukatanta. Allah yana karban addu'ar wanda yake yi ne yana da yaqini a ciki. Na shida kuma hudurul qalb, shine in kana addu'a dole ka rika bijiro da zuciyarka Allah kake roƙo. Kar kana addu'a kuma kana tuna abun buɗe bakin, na je buɗe baki me zan ci da me zan fara. Shi kadai na addu'a, gangan jikin ne yake amma zuciyar ba ta wurin. In kana addu'a ka yi addu'a ka mai da hankalinka ga Allah. Akai matakin da wani zai taba ka ba baka ji an taba ka ba, saboda hankalinka na wurin Allah. Ka wayi gari wani ya ce maka malam Muhammadu baka ma je na kiranka ba, saboda kana tsakiyar addu'a kana ga Allah damuwarka. Shine ana ma yi baka san ana yi ba. Amma kar ka wayi gari kana addu'a ko sauro ne wuce gaba gare ka gan shi, ka ga yadda ya sama ya kasa duk ka ga, wannan ba haka za ka rika yi ba. Ya zama tadi ake a gefen ka, ba ma da kai ake ba, ka ji me ake yi. Ashe zuciyar ba a wurin Allah take ba. Shi yasa dole idan kana addu'a sai kai hudurul qalb. Shi yasa manzo Allah ke cewa wa alamu anna Allah
la yastajibu du'a'an min qalbin wahin, Allah baya amsa addu'ar wanda yake zuciyarsa na wofe, kana yi zuciyar na wari, Allah baya bukata. Sannan na bakwai itabatul ma'akal awil ma'akul, mutum ya kyautata abincinsa da yake ci, Allah yana karban addu'ar wanda yake cin halal ne. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina, ga hadisi a cikin 40 hadith, inna allaha ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, har zuwa gaba fa zakara rajula yutilu safara ash'ath akbara yamuddu yadayhi ila sama, ya rab matamuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram, yace fa anna yustajabu la, ta yadda Allah ya amsa masa komai nasa haram. Na takwas kuma tajannub al-itida, dole ka nisanci wuce gona da iri ko ta'addanci a cikin addu'arka. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya karantar da mu idan za mu yi addu'a kada mu rika yin ta'addanci. ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, sai kuma yace me innahu la yuhibbul mu'tadina, duk wanda ke addu'a yake wuce gona da iri Allah subhanahu wata'ala baya amsa masa. Suratul araf aya ta 55. ka rika addu'a ta zalunci, ya Allah ka halakar da su wani, ya Allah kai kaza ko babu dalili, Allah baya karba. Ko kuma ka rika addu'a ta wuce gona da iri, misali ka zauna kai kadai ka san an turo annabin karshe ka ce ya Allah ya sa ka zama annabi, wannan yayi Allah baya karba. Ko kuma ka ce ya Allah ka sa, ka ce Allah ya sa asara kanka amma kuma ka rika rayuwa a haka kana ci kana sha, yayi Allah zai iya rayar da kai babu kai, amma me yasa zaka roki abin da ba zai yi ba? Ko kuma kana zaune masallacin annur ka ce ya Allah daga nan zuwa a sha ruwa Allah ka sa zama shugaban kasan Amerika, yayi ma'ana? ai kai ka san kai ta'addanci haka kawai kana zaune a annur a cikin Abuja Wasatu kuma shikenan sai a ce kai ne shugaban kasan Amerika. Sai na tara kuma ka rika yin addu'a a lokacin da kake addu'a kada ka manta da wani abu na wajibi, shine karka waye gari kana addu'a baka tashi ba kuma suna sallan farilla kuma kai baka yi farillan ba, addu'ar Allah ba zai karbe ta ba, babu tabbacin za a karba. Shine karka yadda dalilin addu'ar ka bar wani abun da yafi addu'ar muhimmanci a lokacin da kake yin ta. Irin abin da ya faru da Juraiju, ya bar mahaifiyarsa ya share ta ya tsaya yana sallah qiyamul layli na nafila yana addu'a, Allah ya jarrabe shi kamar yadda za a sahihu Muslim. Waɗannan sharuɗa guda bakwai in ka cika muna guda tara in ka cika muna fatan Allah subhanahu wata'ala zai amsa maka. Allah ya amsa mana addu'o'in mu.